yan uwan juna yau muke ta taro a tsakani ba mu gariya mata har mazan mu lalle mun kwashi gayya in ka zo ga fulani hausawa kowa yan uwan juna ne mu kun san zama da kanmu tun da yau mun rikewa turba sai mu kama kanmu zance ne mu toshe baki yan gulma mu ba sayayya tun da yau muke biyayya zance ne na tarbiya yan uwan juna tun da ni da ku guda ne komai sai mu zo mu taure zancen so muke harshe zance karace a tone kowan zo mu lallabe shi ba ko dan gidan nan in ya zo mu masa tarba sosai kar mu masa kin nan in dai mun yi ko haka Allah zai tausayin mu kowa sai ya zo a gan mu taro sai mu hada kan mu buri na a ce gaban mu baya sai mu dinga waiga yan uwan juna yan uwan juna mata har maza gidan nan fatan kai da zai yi kanku tunda jikinmu na tunda cikinmu babu shakku ku zauna a tsakani kar an ce mai yi tsirku zancen so sai mu kama mai son mu ba shi maki mai kin mu kun sani ko wata rai zan yi zaki dan Allah ku tambaye ni amsa ni za da baku yan uwan juna tunda a yau na zauna zance mai tukana kowa sai ya zauna zan baza tamburana yan uwan juna yan uwan juna sirki filu yam sadiq ni ne na buga tunda a yau na ce sai can ka buga kowa ya faɗi zance ka iya yan har ku rike shawarwari sai mu bai wa juna yan uwan juna yan uwan juna mata har mazan mu Allah ya haɗa kanmu. Bilkis Kapi Sound